a gaida kai shehu mai matsayi gurin annabi babban wali na Allah shehu dan fodiyo. A gaida kai shehu mai matsayi gurin annabi babban wani na Allah shehu dan fodiyo. To bismillah sarki wanda ya yi rabiu ya ba shi iko yake ta yabo gurin nafi'u ubangijinmu Allah mai suna bariu shi ne makagen halitta duka na jama'u cikin su har yayi dabbobi da dan kwaikwayo. Bismillahi sarki wanda ya yi rabiu da ba shi iko yake ta yabo burin nafi'u ubangijinmu Allah mai suna bariu shi ne makagen halitta dukkanai jama'u cikin su har yayi dabbobi da dan kwaikwayo. Ubangiji salatin kaburin annabi Muhammadun Rasulullah sai da la'arabi gwarzo sarkin Aliyu dan abi dalibi babban mayakinsa ne wanda daga cikin sahabi in za a je gurin yaƙi ma'ana in aka je gurin yaƙi shi suke kwaikwayo. Da cikin salatin da mataye da 'ya'yansa kamar irin Fadima Zahara babbar ya tasa da duk sahabansa masu yawan hidimta masa in za ya je shi yaƙi baya su take masa waɗansu sun dauta kufa waɗansu ko gariyo. Cikin salatin da mataye da ‘ya'yansa kamar irin Fadima Zahra babbar ya tasa da duk sahabansa masu yawan hidimta masa in za ya je shi yaƙi baya su take masa waɗansu sun dauta kufa waɗansu ko gariyo. Cikin salatin waliyai dukani na saka kamar Shehu Ahmad Tijjani na saka kamar Shehu Ahmad Tijjani jinin mai maka da kuma Shehu Abdul Qadir jinin mai maka
kai na hada har da magausi na zamani duka in ba ku gane ba barhama shehu kogin iyo barhama shehu kogin iyo shehu ya cikin salatin waliyai dukani na saka kamar irin shehu ahmad jini na samai maka da shehu abdulkadir jikan mai maka kai hada hada da gausin zamani duka in ba ku gane ba barhama shehu kogin iyo ka ban basira ka ban hikima Allah wahidu ka ban basira ka ban hikima Allah wahidu yabo nake so a yau zan yi wa mai zuhudu wanda nake so a yau zan yi wa mai zuhudu wannan da ka bashi jarauta ya zama ki gudu a wanda kan kafiri kuma ya zamo sa gudu aka je gurin yaƙi shehu dan kodiyo kaban basira kaban hikima Allah wahidu yabo a yau nake so zan yi wa mai zuhudu wannan da ka bashi jarumta ya zamo ki gudu abun da kan kafiri ya zamo sabudu in aka je gurin yaƙi shaudan kodiyo hakika shehu tilas ne in tsara maka hakika shehu tilas ne in tsara maka in kirkiro baituka na yabo in rera maka saboda baiwar da Allah rabbuna ya yi maka shine ya baka karfi sannan ya dafa maka kamai da dukkan mazaje kama da 'yan kwikwiyo hakika shehu tilas ne tsara maka in kirkiro baituka na yabo rera maka saboda baiwar da Allah rabbuna ya yi maka shine ya baka karfi sannan ya dafa maka kamai da manyan mazaje kama da ɗan kwikwiyo to ma'ana da yabin da nake nufi da haka ubangiji ya yi wa shaka usman dubin ɗaukaka dukan isar jarumi wahalar ta daya zaka gabansa dole sai ya sun da kai yayi haka saboda ƙarfin shaja'ar shaudan kodiyo
to mana da yaban da nake nufi da haka ubangiji ya yi wa shaka usman dubin daukaka dukan isar jarumi wahalar ta daya saka gabansa sai ya sunkui da kansa har yayi haka saboda ƙarfin shaja'ar shehu dan fodiyo mazaje kanku duk ku faro ƙarya kuke mazaje kanku duk ku faro ƙarya kuke a daga sashen nan namu duka shirka suke waɗansu bautar wani Allahu sarki suke dukansu bautar wani Allahu sarki suke sai shehu Usman ya ɗau takwabi ya rike ya ce a bauta wa Allah ko a shagariyo mazaje kanku duk ku faro ƙarya kuke a dajan ƙasashen nan namu shirka suke dukkan su bautar wani Allah sarki suke sai shehu Usman ya dau takwabi ya rike ya ce a bauta wa Allah ko a shagari akwai sarakunai akwai sadaukan sarakai masu dimbin yawa waɗansu sun yarda Allah waɗansu suka yarda Allah shi kada yake yiwa bauta Muhammad ba nasa ne mai zuwa da dukkanin gaskiya ƙarya ta bar hauhawa shi ne magajin bature wanda ya yi rediyo akwai sadaukan sarakai masu dimbin yawa waɗansu sun yarda da Allah shi kaɗai kewa bauta Muhammadu ma'aikinsa ne mai zuwa da dukkanin gaskiya ƙarya ta bar hauhawa shi ne makagin bature wanda ya yi rediyo Allah ke ga Allah waɗansu sun kai taurin kai sun kakiya waɗansu sun kai taurin kai sun kakiya da kamar su kayan yaƙi sun saisaya sannan duk hikimomin yaƙi sun iya suka ce da shehu su ba su bai shirya sai an kara a ga mai yaƙi gwanin sun biyu waɗansu sun kai taurin kai sun kakiya takamar su kayan yaƙi sun saisaya sannan daga hikimomin yaƙi sun iya suka ce da shehu su ba su bai shirya sai an kara a ga mai yaƙi gwanin sun kuyo
sai ya yi kira shehunmu dukan mayaka nasa sai ya yi kira a ko'ina nan da nan sai ga su sun hallara kai shirin yaƙi kowa ya ja da mara da shehu ya daga tuta da zai kabara ya ce maza je kun gamu dau da dan kodiyo shehun madakan mawaka nasa sai ya kira shehun madakan mayaka nasa sai ya kira a ko'ina nan da nan sai ga su sun hallara suka shirin yaƙi kowa ya ja da mara suka shirin yaƙi kowa ya ja da mara da shehu ya daga tuta ta tsaye kambara ya ce maza aje kun gani yau da dan kodiyo sai shehu ya tsaya kansu yana ruwan kiriya sai shehu ya tsaya kansu yana ruwan kiriya da zidaka da masu sai ka ce nuhu kiliya da suka gaba mace sai suka ce a tsaya sun yarda Allah shi da shi ne sun yarda Allah ake bauta wa shi daya shika-shikan musulunci sirrika sun biyo sai shehu ya tsaya kansa yana ruwan kibiya da zitaka da masu kama da nukiliya da sun kaga babu ci sai suka ce a tsaya sun yarda Allah ake bauta wa shi daya shika-shikan musulunci sirrika sun biyo a gaida kai shehu mai matsayi gurin annabi babban wale na Allah shehu dan kodi akan kalmar shahada yake ta gwagwarmaya akan kalmar shahada yake ta gwagwarmaya abin nufi na kan ɗaukaka dinin islamiya shi da ya burinsa ɗai ya ga duk cikin duniya babu wanda ke yi wa Allah kishiya wajen bauta burinsa ɗan kodiyo gane shehuna ya gyara Najeriya. Tona kake komai sai akwai wasu da shehu Usman Godiyo shi ne ya yi fada a Najeriya sai da yawa musulunci shimfiɗa ya sa kowa ya zauna kanta ba za ku da haka ne ya sa kowa ya zauna kanta ba za ku da haka addinin islamu ya yi mamayo Tony dai na Hassan duk musulmin Najeriya
ta hanyar shehu ya zama musulmi kungiya. Amma a yau ga shi wai a cikin ƙasar Najeriya waɗansu na yin karan waliyai kulliya, suna so ba ruwansu da shehu dan fodiyo. Suna cewa duk waliyai ƙarya suke, kada bi su ko ya kafirci suke. Masu faɗin haka na da'awar musulmi suke, faɗin haka na da'awar musulmi suke. Su manta kakannin su dinga kafirai suke, su zan musulmi ne ta hanyar shehu dan fodiyo. Suna faɗin wasu waliyai, suna faɗin duk waliyai, wai ƙarya suke. Karabi su goya kafirci wai suke. Masu faɗin haka na da'awar musulmi suke. Sun manta kakannin su tun can kafirai suke. Sun zama musulmi ne ta hanyar sadan fodiyo. Ta haka ne shehuna ya gyara Najeriya, da ya haƙi shehuna ya gyara Najeriya, ta zama cikar ƙasa mai tarin tarbiya, ta zama cikar ƙasa mai kyawun tauri, mai kyawun tarbiya. Daula ta musulunci ya kafa ta tsaya, to don haka ya zama to tamakar, to don haka shehu ya zama tamakar bishiya. Muna cikin inuwa ta sa shehu dan fodiyo. To don haka shehuna ya zamtamkar bishiya, muna cikin inuwa ta sa shehu dan fodiyo. Tilas dole in zaga ka Usmanu fodiyo. Tilas dole da ka Usmanu fodiyo. Tilas dole da ka Usmanu fodiyo. Tilas dole da ka Usmanu fodiyo. Ali ba kunje ga maza da baya ke daga wasu, Ali ba na ji kan maza da baya ke, Ali ba ga ji kan maza da baya ke, abun maza da ban kuma hadimi yake, abun maza da ban kuma hadimi yake, abun ta hala ko wani yake. Mu mutane abun mujaddadi yake, mu mutane abun mujaddadi yake. Shaka Usmanu fodiyo, tilas dole in zaga. Shaka Usmanu fodiyo, tilas. Akwai shari'a malami yake, akwai shari'a kuma malami yake, cikin hakika kuma arifi yake, cikin hakika kuwa